wannan rayuwa Allah ka kawo mana mafita. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai Alhaji. Ina garbati yake. Kira mun garbati. Garbati. Kai garbati fito. Ina Lawisa take. Kira mun Lawisa. Lawisa nan tana zuwa. Ku tattaro kayan. Na ce ku tattaro mun ko motsan ku gida za ku yi wallahi. Wallahi ina ga muku. Na ce gida za mu yi kauye. Wallahi kauye za mu tafi. Kauye Tattaro kayan. Kawo ni ba makaranta zan tafi. Makaranta na hana ki zuwa makaranta? Na hana ki waye saki a makaranta? Ni na saki a makaranta. To ina so ku gane cewar lokacin da Allah ya ɗeba mana na zuwa wannan gari. Sannan Allah ya ɗeba mana lokacin komawa ƙauye. Akwai mutuwar da aka yi. Mutuwar nan ta dake ni kuma tana cikin jikina. Saboda haka komai iya da sanadi. Allah shi ya kaddara cewar wanda ya sanadiyar zuwan mu garin nan Alhaji Garba dan Koli. Wanda ya sanadiyar zuwa na garin nan na shigo alƙarya Alhaji Saba dan Koli. Shi ne wanda Allah ya baiwa wato haƙurin juriyar zama da ni ya rike na amana. Ni kuma na tarkato ku daga ƙauye na shigo da ku na rike ku amana. To yanzu wanda yake rike da ni da taimakon Allah, Allah ya masa rasuwa. Wannan rana ta ranar 14 ga watan Mai ba zan manta da ita ba. Shekara ta 2020 daidai da biyu. Ku tattaro yan kayan. Kai ba kan kabata nake ba. Wallahi kabata ba ta isa ta rike ni ba. Ni kai na kabata ba ta dauke ni ba. Bare in goyi wani. Ku tattaro yan komotsan ku gida kawai. Yanzu kawo kauye kenan? Yanzu kawo kauye za mu koma. Aw kai ba za ka koma kauye ba, ka ji jarmiya ko? Ka ji jarmiya ka samu guri ba za ka koma kauye ba. Wannan baka shawara idan baka koma kauye a lokacin da kauye take bukatar ka ba. Za ka koma kauye ba ta bukatar ka. Za ka je a firgice a jigide wallahi ina gaya ma. Yanzu mu tattaro kaya kawo. Ka tattaro kayan idan Allah ya taimake ni daga nan. Ina fita Alhaji Sallau Arawa sai ya turo da mota sai a dauke mu. Alhaji Sallau